aure sunna ku kai babore dan yanzu kun zama mare cikin gida na ku tare da kun so ku yi wasan tsere ango amarya ga ango amarya Ibrahim ga Amina Ibrahim ga Amina burge juna bana murna kujeran aure yau ga mutaran aure na soyayya lokacin ku ne na yarda kun yo da ke yayi huda ga ango amarya Ibrahim ga Amina soya da juna ne amaryar ta samo shaida ko a kawayenta ko a cikin dangi yarinya mai kyawu ga ta da tarbiyya ta je islamiyya ga ango za ta yi tarbiyya ladabi da biyayya amarya shi zaki kun ango mu dai shi ne fatan mu ango kama amaryarka amarya yar gatan ango amarya amarya yana yi bari na bari shi ne aure ina amarya shawara zan baki ki jure komi in ango ya ce amarya ki daure shi zama zo mu zauna zo mu saba in ku yi haƙuri in ku daure da junanku mu dai shi ne fatan mu shawara ta a wurin ango kama amaryarka amarya yan lallashi ce in ta buƙaci abin da take so ango ka yi mata ka wuce tsofa domin kulin su ne kwanan shago yau muna cashewa bikin muna rallewa sai ku tashi ku taka